Gatanan ku. Tatsuniyar mu ta yau ita ce Zabuwa da Ɗankwikwiyo. Wani mai gida ne dai da iyalinsa da ɗankwikwiyonsa da zabuwarsa. Suna nan abinsu, sai ranar duk garin aka rasa naman miya. Mahauta ba su yanka ba, aka yayyawata ko ina amma ba a samu naman miya ba. Sai mai gidan ya ce wa iyalansa, to yanzu dai abin da za a yi shine sai a yanka zabuwan nan ko kuma ɗankwikwiyon nan a sa a miya don kada yara su sha miya lami. Sai iyalansa suka ce, to amma da wuya a kama ɗayansu kawai haka kawai a yanka, sai dai a raba musu niƙa a ce kada kowa ya sha ruwa, duk wanda ya kasa a cikinsu shi za a yanka kenan. Ashe duk zancen da ake yi Zabuwa tana jin su. Sai Zabuwa ta tafi ta samu ƙoƙon ƙwara, ta kankare shi ta ajiye. Da aka rarraba musu niƙa, kafin Zabuwar ta tafi yin nata niƙan sai ta ɗebi ruwa a ƙoƙon ƙwaran nan, ta tafi da shi wajen niƙa, ta tura shi a gindin dutsen niƙanta. Sai suka fara niƙa. Suna cikin yi sai Zabuwa ta ce wa Ɗankwikwiyo, kai yaya muke yin niƙa ba waƙa haka? Ai gara mu dinga haɗawa da waƙa ko ma fi jin daɗin yin niƙan. Sai Ɗankwikwiyo ya ce, to ke Zabuwa fara yin waƙar. Shikenan sai Zabuwa ta yi waƙa. In cancanara, in cancanara. Ɗankwikwiyo shi ma sai ya yi tasa waƙar. In kunkun. Suka yi ta yin haka. Can sai Zabuwa ta ce, bari in tsince dawan nan da na zubar garin yin waƙa. Sai ta fiki idon Ɗankwikwiyon nan, ta ɗan tsatsagi dawa, sannan ta ɗan kurɓi ruwa da ta ajiye a cikin ƙoƙon ƙwara. Suka yi ta yin haka. Can sai Ɗankwikwiyon nan ya fara gazawa saboda yunwa da ƙishirwa. Ita kuwa Zabuwa sai rera waƙa take yi. Kwikwiyo kuwa muryarsa ko fita ba ta yi. Daga ƙarshe dai sai muryar Ɗankwikwiyon nan ta dishe gaba ɗaya. Ba wanda yake jin abin da yake faɗa a cikin waƙar tasa. Shikenan sai ita Zabuwa ta tashi ta ruga da gudu, ta faɗo cewa a zo ga Ɗankwikwiyo zai mutu. Sai aka zo aka yi sauri aka yanka shi. Mutanen gida suka samu naman miya. Ita kuwa Zabuwa ta ƙarasa niƙan. Da ta ƙare sai aka bar ta ta ci gaba da zama abinta. Shikenan kurunkus kan ɗan ɓera. Ba don gizo ba da na yi ƙarya. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta wato TikTok, Facebook, YouTube da Instagram. Wikihausa sai san barka.